Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A yau za mu koya muku yadda za ku samu subscribers 1000 a kwana ɗaya. Hanya ce mai sauki. Kai ba ma subscriber 1000 ba. Ko subscriber 1000 nawa kake bukata? In ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe za ka samu. Saboda haka ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Yadda za mu sanar da kai da za mu ɗora sabon bidiyo. To jama'a ba mu fara. To farko dai za ka shiga Facebook kamar haka. In ka shiga Facebook sai ka je alamar gun sacin din nan. Sai ka sacin wani group da mai suna Soft for Soft YouTube subscribers. Ba ku gani ga nan. YouTube subscriber ga nan group din nan to za ku shiga. In ya gama sacin sai ku danna join ku shiga group din. To bayan ka shiga group din ya bude. Bayan ya bude yau ga nan inda za ka rubutu haka kun san kun ai. Sai ka rubuta soft for soft inbox me, ma'ana soft for soft mutum ya magana kenan yana soft for soft dai. To ba ka gani ga rubuta yawwa. To bayan ka rubuta kuma ka sa kala da kake so saboda mutum ya fitowa a gani gashi na ya fito. To sai ka yi post din ne ka gani yanzu ya yi post din. To sai ka dan ja kaɗan. Kaga to ni yanzu ga wannan har ya turo masa sako yana bukata mai soft saboda kaga shi nan sunan ya Zahid Makka. To he na tura mai link nina na ce je yin subscribing tukunna ni ma sai yan mai. To bayan jira shi ma ya je min tukunna sai yan mai. In ya hawo zai gani yawa. To mu dan jira mu gani. To kun ga ya hawo da alama yayi. Kun gani ga hina ya turo hotuna screenshot ne na subscribe ne. Kun gani ga hina ya yi min subscribing ya danna karawa. To ni ma ba in je yan mai. Kun gani za mu je YouTube sai ni sacin. Kun ga sunan Zahid Makka sai ni sacin din Zahid Makka sai in je in danna subscribing. Dan da shi ma ya mun ya ban je mai. Kun gani ga ina sacin din Zahid Makka ba. Yawwa to kun gani ga channel din tashi. Bari shiga mai subscribing din. Na mai subscribing. Haka ne he kai screenshot. In kai screenshot kai screenshot ya inda zai gane cewa ka mai kai screenshot a gani yawwa. To sai ka koma asalin Facebook din da kuke chatting da shi sai ka tura mai hoton gani ga nan bayan tura mai hoton gani na tura mai hoton ya tabbatar kenan na mai nima. To once are done a kai kenan normal gani. To shi kenan kai soft for soft ka mai kuma shi ma yama. Za kuma ka iya koma cikin group din za ga mutane sun yi postin kaga gashi nan kowa yana so ya soft da shi. To za ka iya mutum magana sai ku yi soft da shi. Ka gani yanzu zan yi wannan sallama gani na mai sallama ba ma sallama ake ba ce mai zaka kawai soft ka gani ma na bata mai soft to kai ma ka zaka ce mai. To kaga na tura mai message. To idan ya gani zai tura min link din shi sai na shiga. Bayan na shiga sai mai subscribing gani ga na mai subscribing. To sai yin screenshot da na screenshot ba gani na yi screenshot. To bayan na screenshot kuma zan kuma ainihin Facebook sai in tura mai. Gani gashi nan za mu je mu tura mai shi ma idan ya hau sai ya gani ya je mana subscribing mu ma. To babu mu gani to ni ma babu gani zan rubuta mai remain me wato na mai nashi saura ne. To bayan na rubuta mai remain na tura sai kuma in sa mai link din channel ita sai in tura mai. To yanzu da ya hau zai gani shi kai ma je ma. Akwai hanyoyin samun subscriber da dama za mu koyar da su a bidiyon mu na gaba. Saboda haka ka danna mana subscribing ka danna alamar ƙararrawar sanarwa yacce za mu dinga sanar da kai duk bidiyon da muka dora. Za mu koyar da yadda ake soft for soft a wannan application din mai suna UC channel. Shi ma yana da sauki sosai. Da kuma Instagram followers kai har da TikTok ma liking da followers da komai. Ko page ɗinka na Facebook in kana so ka raya shi duk muna koyarwa. Kawai kai dai abin da za ka yi ka danna subscribing ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu dinga sanar da kai duk bidiyon da muka dora. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Ni ne naku Mr. IB Top.